Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon video a wannan channel tamu mai suna Annur Tech. A bidiyon mu na yau insha Allah mun kawo muku wata hanya ce wacce za ta matuƙar taimaka muku wajen samun kuɗaɗe, wanda wannan hanya ce wacce zaka iya amfani da ita ta hanya biyu. Hanya ta farko shine zaka iya amfani da ita wajen bangaren abin da ya shafi data, ma'ana data da kake amfani da shi a wayarka. To amma abu mafi muhimmanci a wannan application da zamu nuna muku, ko kuma in ce wannan website da zamu nuna muku, duk da gaba ɗaya biyu ne, akwai application ɗinsa akwai website ɗinsa, shine zaka samu kuɗi da shi. Ana samun kuɗi da wannan application ko kuma da wannan website ta hanyar referral. Idan kai referral ɗin mutum, idan ya zo ya yi register, ma'ana idan ya zo ya yi register ya saka kuɗi, ya zama da cewa ya saka kuɗi ko da naira 200 ya saka, to za su baka naira 50. Idan ya saka sama da 200 za su baka sama da naira 50. Sannan kuma haka zalika idan kai register da wannan application din, duk lokacin da mutum ya sayi data a cikin wannan application din, to za a lissafa yanayin kuɗin da ya sayi data, sai a cire maka percentage a ciki a biya ka, ma'ana commission kenan, wanda da Hausa muke cewa kamashin. To za a ke biyan ka wannan kamashin duk lokacin da wanda ka gayyato ya sa kuɗin sa ya sayi data a cikin wannan application din. Kuma abun mamakin a nan shine data su tana da matukar sauki fiye da saura, saboda zaka ga saura suna sayarwa irin data wani kamar ta Zen suna sayarwa 245 wani da 50, to su wannan suna da sauki fiye da wannan, wanda sai ka shiga zaka gani, zaka yi mamaki sosai. In ka shiga sai ka je ka yi rijista, wanda idan ka gayyato mutane, in aka baka wannan naira 50 din, duk wanda ka gayyato ya zo ya rijista ko naira 200 yasa za a baka naira 50 a ciki. Haka zalika idan ya sayi data, nan ma za su biya ka wani percentage na adadin kuɗin da ya sayi wannan data. Haka zalika kuma duk lokacin da mutum ya yi upgrading account ɗinsa, ya tashi daga normal account ya koma irin vendors, ko akwai dai tsare-tsare da suke da shi level, to duk lokacin da mutum ya yi upgrading ɗin account ɗinsa ya koma wannan level ɗin, za su baka naira 500 daga cikin kuɗin da ya saka ya yi upgrading account ɗinsa ya koma wannan level ɗin. Ɗaya daga ciki kowanne ya koma za su baka naira 500, wanda insha Allah in dai ka tara mutane da yawa waɗanda suke so su yi wannan application ɗin, suka shiga suka sayi data ko suka yi wani uzuri dai, to insha Allah za ka samu kuɗi da wannan application ɗin. Saboda haka muka ga ya kamata mu kawo muku wannan application. Saboda haka akwai link a description, sai kai clicking akan wannan link ɗin, inda za ka samu link na wani inda za ka ziyarci, za ka ga link ɗin guda biyu ne. Akwai link wanda ya shafi application ɗin, sai ka shiga ka je ka yi installing ɗinsa a Play Store. Haka zalika akwai link wanda ya shafi website na wannan application mai suna Ibnas VTU. Yana da matukar muhimmanci, kwanaki mun kawo video a kansa, amma kuma lokacin mu kanmu bamu gama fahimtar sa ba, saboda haka bamu yi bayani yanda yake dalla ba. To yanzu shine muka ga ya kamata mu zo mu nuna muku yadda za ku je ku ɗauko wannan application, sannan ku yi register da shi, wanda insha Allah a cikin wannan video kamar yadda kuke gani, idan ba ku san yadda za ku yi register da wannan application ba, za mu nuna muku. Idan kuma kun riga da kun sani a baya, kun kalli bidiyon yadda ake register da wannan application, to masha Allah falillah alhamdu, sai ku je ku yi register da wannan application, wanda register dai da ya kama a baya wuce misali kamar lambar waya, email, za a turo maka code, sai ka je ka yi receiving code ɗinka ka zo ka saka, wanda idan ka saka code ɗinka shikenan wannan application ɗin zai buɗe. To a ciki zaka ga guraren da ake sai da data, da guraren da ake upgrading, ko kuma guraren da ake saka kuɗi. Zaka je ka kai deposit na kuɗinka zuwa cikin account na shi wannan application mai suna Ibnas VTU, wanda idan ka kawo kuɗinka ka saka, sannan kuma zaka ga gurin da zaka je ka yi upgrading zuwa different level na cikin wannan application ɗin na sayan data. Kuma bugu da ƙari, duk lokacin da kai upgrading a cikin wannan application ya zama na cewa ka sayi data, to zaka samu misali idan kai upgrading account din, zai zama na cewa wannan upgrading din da kai zai taimaka maka wajen sayan datar ka samu sauki da wani percentage. Za su cire maka wani percentage instead of that. Misali ka dauka a Zen kana sayan kamar 220 da wani abu misali kenan, to zai zama na cewa sun rage maka ya dawo 210 wani abu, ko kuma inda 20 da wani abu ne ya dawo kamar da 20. Kaga idan kana irin transaction na data sosai ko kana sayarwa ne, to kaga zaka iya ƙara koda naira 10 ne ko naira 20 kake samun riba. Wasu ma zaka ga naira 30 suke karawa, wasu 50, wasu ana sayarwa da 20 da wani abu, to zaka ga su har 300 suke sayarwa, wanda dai mu dai ba ma so kai wannan, ya zama na cewa dai ka sa riba madaidaiciya wacce ba za ka takura mutane ba, wacce kai ma insha Allah kuma zaka ke samun riba mai albarka a cikin wannan platform, ko kuma ce website mai suna Ibnas VTU. Saboda haka yana da matukar muhimmanci sosai ku je ku yi register da wannan platform, ko kuma ce wannan application ko wannan website. Idan kuka yi register kuma za ku iya kuke sayan data ku ko kuke sayarwa, ya danganta dai da me bukatar ka, me kake so ka yi. Amma dai na gaya muku ga abin da ake samu da wannan application. Ana samun kuɗi, akwai referral bonus, sannan kuma akwai commission. Haka zalika kuma akwai idan mutum ya upgrading, akwai adadin kuɗin da za a ke biyan ka, wanda shine naira 500, wanda kaga idan ka tara mutane da yawa za ka samu kuɗi sosai, wanda ni na ga kuma ce na ji abin nan, wanda ya ce min ya fitar da almost more than 50k da wannan application din, saboda downline da yake da su. Saboda haka kaga yana da matukar muhimmanci ka je ka register da wannan application mai suna Ibnas VTU. Saboda haka wannan shine da bidiyon da muka kawo muku a cikin wannan
channel ta mai suna Annotek. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan video to ka daure ka danna mana alamar like domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba to ka danna mana alamar subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode sai mun kasance a video na gaba.